Sarkin yakin dai, sarkin yakin dai, sarkin yakin foumakoye wuce ni labaran ne. Sarkin yakin foumakoye wuce ni labaran ne. Sarkin yakin foumakoye wuce ni labaran ne. Farko Allah zani sakawa bai tukana, a domin shi ke yi min duka lamurana. Kara salatin ka Allah mu annabi na, manzo na Muhammadu sarki dan amina. Bi makamin ka kira ni dan na zo madina, a yau ma dai gani na so tamburana. Abun sarkin yakin foumakoye mai gidana, ina maka bacci na zo kuma zan maka waka ne. Magida o mai matu ne, magidan nayi matu ne, baban Ibrahim ne, baban Mu'azzam ne, baban Mubarak ne, tagun foumakoye ne, tagun Aisha foumakoye wuce ni labaran ne. Dakta Adamu foumakoye yayanka ne, Nadiya Shalihi kuma ina mai cinku ne, Husaini labaran yana da kaunar ku ne. Sarkin yakin foumakoye wuce ni labaran ne. Gaba dai sarkin yaki magiyan ka sai dai kallo, sara da sassaka ba su hana ganji toho. Yaya gara ta kan yi da dutse sai dai kallo, bango matangina baba uba mu allo. Kai na binne ma ko adadi kai fatallo, tarayya ta kuce sannu ban mu toro. Kai ja mu je zuwa ni na san ba ka tsoro, sun ganka sun gudu kake ba su tsoro. Kai ne fa Allahn, kai ne jallon, kake ba su tsoro. Sarkin yakin foumakoye wuce ni labaran ne. Husaini labaran ga jinjina ta zanyi ma, taure muje zuwa dan kai ne gogar ma. Mahasa dan kama sun guda socin ma, makiyan kama sun saka na da himma. Husaini labaran kai da kana da himma, sai doka yi aiki, kai ne sarkin yaki, kai ke da zaki, kai ke da bazum sarkin yaki. Baban mu foumakoye shi ma ya ga aiki, ya gaishe ka kuma har ma ya yabe ka. Sarkin yaki muna dai bayanka, kyawa halinka ya kai ka a matsayinka. Yadda ya sa nake yi maka waka, wata rana sai a ganka can Makka. Yanzu duniya dai kaga ta sanka, kan dogon duki kowa yana mararinka. A dauka garin ya mai ko ina zancenka, can sama ko ina suna yabonka. Kyantawa da su ma suna tunaka, maraɗe kwalliya sun tsadi makiyanka. Tilabbiri mata maza suna yabonka, dan agadas ko ina sun yaba ra'ayinka. Zandar sun faɗi kun su kai ba na biyunka, diba ko ina suna faman masu ganka. Kai baitin alhaji foumakoye zanzarce, kai da muje zuwa foumakoye ka dace. Kaga makiyanka foumakoye sun arce, sun ganka ma ai dole za su arce. Yan kasa su sun kace ba jajirtacce, ya foumakoye gado ka zama kainuwa. Sutura ta yan uwa ba ka da damuwa, lima maganin ruwa ko ba ka fasuwa. Mashayar da tsuntsuwa kai gwarazo ban maza ne, shi jarumi na ka bi gaban su masu niyyar su gan murana. Ni Kabiru da ka ne mai kaunar ka baba, yaron sarkin yakin ka ne baba. Sai da faran shi ne yanci na ya baka, dan ne za da dakata bambaitin baba. Sarkin yakin foumakoye sai ni